ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi wana so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji gurbarin mahaifa mu bi wana so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari Oke nan ne shago? Allah ran mun ga doyi sai ya. Wale kuma shi da tarinya masa. Kuka sai je har Ko Allah har gore ne ke ma. Cikin wannan. Aboki na ran nan ko yana da gaskiya kamar yana. yaran nan ba shi da kunya. Allah. Ba lafiya ma kun mata yake yi yaran nan. To kai yaushe ka fara haka ne? Zo mu je zo mu. Ka da gyara al'amarin ka wallahi ka gyara abin da kake. Baya jin magana wallahi. Haka ake rayuwa. bayan gida zan fani wallahi tsoron yi da wannan yayin wallahi tsoron sa ko ni dai ta maza ne kawai na gidan na san bayan da zai iya ne da in ma ya ji mai rabu shi ne zai yi da gyara amma to ki a iya tunanin ki da nan ga ji magana kawo ina ganin kwanan nan zan je gurin kakana in gaya masa gaskiya saboda ko kawuna ni na gan yana duk abin da ya gaya masa yana jin magana sai kuma ba na so gaskiya kamata da ki samu rana mai Allah ya yi magana don yayin Waye babban yayan ka ne? Gidan uwarka ba na gaya ma ba. Dama neman ka nake. Me na gaya ma da muka reta da kai ne. ya gaida ka fa Allah ka fara zan mare ki asi. Dan me na gaya ma ne? Daga yau sai kada in sake ganin ka ko ban gidan. gaskiya ni ba na son wannan Da abin kika sake mun magana kwada miki ma in ba ka ba Allah ya sauke. Na gaya ma daga yau sai kada in sake ganin ka ko ban gidan ko ba haka ba dan sahara su ma na jaki. wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba ina Idan na sake ganin ka aure ko barin gari ko ɗaya ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin Kai dallan ne haka. Kai baka sa abin da yake gidan mutum ba dan daga fara. Ba bana sa ka bana sai ruwan nan. mu samu guri mu zauna mu samu guri mu zauna Baka sa abin da yake gidan. wana so kai ga gaba bawo ka ci ba ba da bawo kwata dan daga fa wala ko wani zubin ko ya saka ke burge ni abokina wallahi lalle duk da abokin ka ne ni wata ran yana doke ka inda kana min irin wannan kar ka damu ni ai me share mu hawayen ka ne maganin ko ka ai ni fa zan so in ga kai bakin ciki gaba daya ba a rayuwarka in dai da ni ita mun ka ya guri wallahi dole ne in yi dariya kai ai wani zubin ne ka zo ka bata rai kai abu bai kai ya kawo bai ka ce an bata ma rai ka taba gana raina ba irin yau kaji ai gidan ne ko wannan gidan kwarwa wai yayan budurwa nan ta ni dai rena wayo
billahi lazi ni zai kunya ta jiya wai na ga ma a dauko ina jin Allah ya wuka mai dauko wannan ni fa wannan yayan banda Allah ya sa na gudu fa wannan fa da illata ne to wallahi Allah ba za a yadda ba za mu yadda ba Allah ya sa ban mali ne karewar daba shi ma ban malin da muka zauna ba mu haka da shi ba to wannan duk iskancin lafi mu iskanci ba za ka zuga nan jin abin da ba yake nan ba ko ba haka ba an iska ne wannan billahi lazan azumi yanda kake ji da iskanci wannan yafi ka dan haka yanzu abin da za a yi dole mu ji mun dau mataki akan sa ka san kawu na ba kauna ta yake ba duk abin da ya faru da ni cabi Allah ya kara ka kyale wannan kawun naka wannan daga baya ma kashe shi zamu mu baya komai kai ya kake haka ko dole ne a dora daga inda aka tsaya mu je kai gaskiya ni fa wannan yawa da ta wallahi ban yarda da ita ba kaga baka yarda da ni ba ka yarda da ni yayi ni ba zan cutar da kai ba ko ka san me yake faruwa ai na gama dai ba kanwata ba Khadija na je na dan soyayya ta same kuma ya karbi soyayyar yanzu ta nan zamu kama yi ma zai ci gurin wani kana da kokolwa dadi na da kai la yo yanzu da nawo kai to shikenan na walle kawai mu tashi mu da kudi a gurin ka mi wajen Dauda mai shayi to za mu iya yin can tunda ka san kullun zuwa mana yake ko ba kudi kawai zai haifa idan da zo da ka tausaya amma mutu ka tausaya ka ji gurinmu da karo na tausayi abinda muka so mi ke Khadija na'am yaya wa ya cira mun takamina wallahi anan na ganshi ne ma haka na miki magana kiyan da miro sai mai abinki mu je wajen da mi magana mu je wajen mi magana sai mai abinki ke an kawo ina zaki je nace ina zaki je ina ruwanka da ita ka san halin yaron ne yana dalla ke mu je kunya ne dalla na hawa mu gita na auro ta ka ji abin da nake gaya maka ko ka ji rashin kunya da ya maka ko ta ina zan ji daɗi mai gida akan yaron nan abin da yake maka ko dan ka aure ni suke maka wannan abin ne kake da karasa mana girki to shikenan mai gida bari in je in bu ina butan nan ne butan nan tana nan baya ka duba ka ganta kin san mene kin ga ke kanwata ce ko ba haka ba kuma ina jin daɗin zama da ke a gidan nan saboda ni ba na san sabga da wannan su kawo nan da wannan antawar din ba wani da ma nake je su ba wani aiki zaki mun kina ji zan hada ki soyayya da wani dan daba soyayya da dan daba yaya gaskiya ba zan ba ki talla gafara ta yare ni zan siya miki waya Allah zan siya miki waya kina ji na kin san Maryam ai ka na san Maryam to yayan Maryam ne ya takura min da ya ganna kowar gidansu Maryam ni dan bala ya ba zan kula kuma wallahi duk duniya ba wanda ya sa ana kai yaya Allah wallahi saboda haka yanzu zamu je zan nuna miki gida ku fara soyayya bayan ya kun haƙo ni ma zan rama rahin mutuncin da ya mu ni so ban dole na sai ban na aure Maryam ba ka wani ba zan bari ku ya aure ba gaskiya dai ka amma dai abu zai zara muka ba a ba ki ma na san waye ce ki ai shikenan mu je gida ya ke faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ba samu ba warnin mahaifa mu bi muna so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ɗaya ya ke faruwa abin mutu ka tausaya ka ji gurinmu da karo na tausayi abinda muka so mi shi in ba mu saba daga yana haka wallahi ina yin wucewa ne a nan gurin nace da yau kan gaskiya bari in zo ma magana ke mun magana ke yanzu wani irin abu ne kya gani a kaina wanda ya sa na burge ki ta mai gida ta da harkar nan fa dan Allah ka tabbatar da Allah malakai na samun bakin ka daga yau sai yau kare na gaya mu haka tuba nake mai gida ina ji nake mai gida Allah kana burge ni ina son ka kina suna ki dube ne ki ga kap area nan kowa ya san ni totoros ne dan iska ne ni bana da sana'a
in ba zaman shaye-shaye ba da zaman satar kajin layi ba abin da nake yi, kuma ki ganna aka kice kina suna ina burge ki. Yanzu kin san me nake so da ke, daga nan ina da ki tafi ne, za ki je gida. Gaskiya ne wannan bukatar take a kaina, sai na zauna na yi shawara a kai tukuna zan karbe ta, amma fa ki hakuri yanzu mu je in taka maki. Garbe gida. Ina so ka jira ni anan. Ka san irin sabgar da muke yi a nan guri. Idan ni dawo na gaba daidai ba, to wannan laifin ka ne kuma zan hukunta ka hukunci mai tsanani. Zan gyara. Tuba nake mai gida. Na lafiya. Tafi na taka maki. Kawo lafiya. Ka shirya shi sosai fa. Ka shirya shi sosai yadda zai yi. Jiya ba su kawo biredi ba ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa kawo. Umar, lafiya kalau. Na gajiya. Kawo, sanda zuwa. Na ce Umar, amma dai Abdul bai sake dawowa ya ce ka bashi wani abu ba ni ko? Bai sake dawowa ba, tun lokacin nan dai da yanzu bai sake dawowa. To kar ka saki. Ko menene a shagon nan ya zo ya ce wai ka bashi wani abu. Ka ɗauka ka bashi. To, Allah daga za a bashi. Ka ji? Na ji. To ya kasuwar? Wallahi alhamdulillah. To da Allah ba ni taliya mun guda 3. To, kawo. Za a ɗan dafa a gida. Guda 3 za ta isa? Eh, za ta isa. Allah ya baka albarka. Kana gani ana aiki kana zaune ka ko leda ba za ka. Au. Kawo gashi ne. Allah ba da sa'a. To amin kawo. Allah taimaka. Awa gaida gida. Ku taro uba, wallahi kowa ya fito. In ba kowa ya fito ba Allah ya tsina ni da dauke wa sabon gida. Kai Wai ya gane kake tsara mutane hankali. Kake hayaniya haka me faru? Abba! Lafiya? Me faru kuma? Kuɗi na aka ɗauke mu. A ina? A cikin ɗaki mana. Nawa ne kuɗi naka? 15,000 ne. A cikin ɗaki mana na je na ɗauko kuɗi na ajiye a yau. Wallahi da sai tun da zai ci an ɗauke mu kuɗi. Kuma ni na ga tun da zai ke ga mu ya ɗauke mu kuɗi. Ni na ga ba wanda zai ɗauke mu. Ni na zan san wanda zai ɗauki kuɗin. In dai kun yi da ni na haife ku, to zan san wanda zai ɗauki kuɗin. Amma kai nake zargin ɗaukar kuɗin nan. Kai ba? Ƙwarai kuwa. Ni zan ɗauke wannan yaron kuɗi? Ƙwarai kuwa. Kai ina ka samu kuɗin mata kuɗin. Abba mama ce ta turo min bacci ba. A caji kowa. Ila a caji kowa. Ina zuwa. Ki samu da sai an caji. Kai, kin sha. Kullum ba ko bi ku Kana waya tafiya ba. Yace dawo. Shi take turo kuɗin ai. Ni daji ma aiki da samu da ni fa tafiya na ta yanzu na tashi da za ka sun yayi ka ina za ka wallahi ya sai ka da abin da za a yi gaskiya kike rikewa abba ka gani ba da kunya ba ya san je banza ne tunda abin ya zama ka me kike ce za a yi Ka caji kowa. to ita mace ce ta kowa ya hukunci domin ta kowa adalci mace da kike ganin ta tunda sai cajin nan caji za a yi waye ne caji wai za a caji ni zan caji ko ɗaya ki faruwa ga zuciya da damuwa. wai sauri kake ne haka ne abokina abokina wai ya aka yi ne yarinyar nan fa ummi ta ki fitowa har yanzu ba kai na ce ka rako ni zance kuma ka zo kana sai sauri kake ka je mana mu kana sauri wai ka san fitura na baki na ka san ba kace in dai sauri kake kawai ka je malam kawai ka je ya in na rako in ka rako ni zance sai ka ringa min irin wannan wani kake cewa in je ka san fa akwai uzuri fa a gaba na fa saboda kai na dauki ta taso na gurin kana da uzuri ne
ka gaya mun kana da kuɗi kawai ka je ma yi waya mala shikenan ba ka kawai ni ma dai haushi nake ji yare kawai ni na wuce kawai ka kira ni kawai a waya kawai mi waya jika kuɗi ya ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya Hajiya Ummi Sanuki ina yi lafiya la wallahi dama kira cikin gidan nan wai ina nan wallahi wallahi ina zaune tun da zama na tsayani da wani abokina ya zo yana ta azazzara ta wai shi tafiya zai nace ya je kawai ma yi waya har ya so ya bata min rai amma na ga tun da gurin ki na zo ai ba ma zai bata min rai ba dan akan ki ni Ummi in tambaye ka ina jin ki anya ko kana so Ummi so kake ni fa ni zaki tambaya ina son ki mana Ummi ai so da ma ki Ummi ni fa ina son ki sosai fa ki sani fa kowa ya ce da ina son duniya ma ta shi da ina son na san da haka amma to me yasa kake ka aiko iyayen ki gidan Ummi kake da amma zan turo su kake da amma in dai iyayena ne zan turo su gaskiya ni dai na gaji ka turo su mana kana ci magana daya wallahi zan turo su kake da amma ke san fa ina son ki dan Allah yaushe za ka turo I love you baby ina son ki wallahi yaushe za ka turo yaushe yake so ko yaushe gobe yayi yayi ba wani abu gobe zan turo su in Allah da ki kwantar da hankali ni fa zan ke fa in Allah da ke zaki zama matata kuma na kusa yin kuɗi da yake gani tamfatsi tsan gida zan gina mana wallahi ni dai duk kafin a kai zancen tamfatsi tsan gidan nan ina gaya maka ya za a yi ne ummi ni ina so in koma gida kar dare ya mun fa kin san dama zancen yau ba wani dadewa zan yi ba Allah ta saboda dare zai yi mini da Allah zan samu 200 a gurin ki fa 200 wallahi yau ma sai a hankali shiru ne fa kin san wallahi rayuwar ne kwana biyu sai a hankali to ya fani ma kaga wannan 500 da ita kadai ce da ni Allah to ba ne ita mana Ummi mutum ya ta kai ummi kina yi na fa sosai fa na gode fa irin wannan kyauta haka to yanzu in kawo miki canjin 300 a haka ka bashi na gode sosai a ba komai na gode sosai bye bye ina son ki fa san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji ina son yarinyar nan ba amma yana da zai yi a kan sojan yarinya da kai kamar a gane ka kullum a wannan shigar gari to ba za ka faɗo kullum ba za ka waye ba muna tare da ka ƙara zagi na in ka ci mutuncin kayan nan zan ci mutuncin ka Allah sauraron ki to galata hello baby ina kofar gidan ku Allah ki so ku to muna jiran ki ana zuwa wallahi abban mu ne ya bata mana rai wallahi na ce a gida su aura miki bibi wai sun ce na yi yarinta na yi kankanta bibi amma ki ai kina suna ku Baby ina son kama amma in gidan mu haka suke cewa kamun kankanta aure kuma ka san fa ba za su bari yin aure ka ba ni kawai ni ki zo mu je wajen babanmu kawai ki zo mu je wajen babanmu kawai in faɗa mai ki faɗa mai da baki kina so to ka san me idan mun je kawai mu faɗa mishi cewa ba mu ya yarda ai mun aure kai ma sai ka faɗa mishi haka shi kenan haka ma zai haka zai yadda ko a wallahi tare za mu tafi alƙur'an tare za mu tafi kai yake faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji gurin mu da ka nuna tausayi an kawo magana fa nake miki da muka so na abinci na magana nake miki ba na ce ban yi da kai ba kamar ya baki abinci da ni ba kamar yadda ka ji na gaya maka to na rantsa da girman Qur'ani ko a nemo abinci na duk inda yake ko kuma Qur'ani ya kawo ya take saboda kai ka aure ni to ai kawai naka auren soyayya maka da shi Qur'ani to zan kuma muku ita ka kunno haka kika ce haka na faɗa na fa fiki ta yake kai to shikenan ka sake ta nace ka sake ta